Kai, ya na ganka anan, me ka zo yi? Wato ko na zo ne in ga yadda kike gudanar da turosanki a banɗaki. Shi ne kawai dalilin da ya sa na zo, domin na ga ko da yaushe kina burge ni kuma ina sha'awarki. Kai, wannan ai iskanci ne. Ya sa ka zo ka same ni a banɗaki, ka ce wai kana sha'awata. Wannan ai rashin tarbiyya ne. Ke da Allah ka damu, ai a hankali zan yi miki, kuma ba wai da yawa za mu ba, kin gane? Ki fahimta mana, ke ma kamar ba wayayya ba, ina ganin ki kina shiga. Kuma ta mun kaya, amma kamar ba wayayya ba. Ni gaskiya zan yi maka ihu domin ni ba iska ba ce. Ke fa na fuskanci kamar wasa kika ɗau abin, amma dai bara in tabbatar miki da abin da nake nufi. Ihu kwarto, ihu kwarto. Ho, ni za ki yi ihu kwarto, ni nan ba gudun abin kunya nake ba, bara in tabbatar miki ma yanzu ki gani. Ya kika ji ɗanɗano na? Ke ni fa nan da kike gani na ko? Ni dai sai na gaya wa babanmu macuci kawai. Hehehehe, idan kika faɗa mana, ni ai haka nake so dama. Ni na fi so ma a ce in ciki in ya so yake da kiga babanku. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka mai suna Sansanin Masoya TV, daure ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.